ba mu kiɗan sarauta a gida na sarauta tunda mun kama. To Ahmad Sanusi kai ka zama bossai daga mai bagadawa. Ahmad Sanusi kowa na ta yaban hali naka. Baba To Ahmad Sanusi kowa na sa maka mai bagadawa. Ahmad Sanusi kyawun hali naka ya kai ka. Baba Ahmad Sanusi alkhairai suka ja a mai gaishe ka. bagadawa. Ahmad Sanusi ya Allahu ya goyi bayan ka. Baba Kai gaba jarumi Baba Sannan ma'alami Baba Sardaunan bagadawa ne. Baba giwa kin wuce tarko. Baba Sunanka ya shige sako. Baba Ahmad Sanusi giwa ga muje ka wuce rai ne. ja gaba dai maza baban mu ka zama tushen kai na wace kar sarauta. Gaske. Sardaunan bagadawa zaki ka fi gaban maza. Alhaji Ahmad dan Sanusi rabbi ya kara jan zamaninka. Jagaba dai maza baban mu ka zama tushen kai wace kar sarauta. Sardaunan bagadawa zaki ta fi gaban maza. Alhaji Ahmad dan Sanusi ya biya kara jan zamanin ka. Ja gaba dai maza uban mu ka zama jigo kai ni wajen sarauta. Sardaunan bagadawa zaki ka fi gaban maza. Mai garin bagadawa Allahu ya kara jan zamanin ka. Ja gaba dai maza baban mu ka zama tushen kai na wace kar sarauta. Sarautar Allah. Sardaunan bagadawa zaki ka fi gaban maza. Alhaji Ahmad dan Sanusi rabbi ya kara jan zamaninka. Ya Rabbil Wahidu ya Rabbil Izzati Rabbana da kai za na fara. Ja gaba bagadawa mu bi ka. Ƙara dubin salati ga annabi dan gatanka abba gazara. Mai haƙuri kuma jinin sarauta. Sa'aninsa har ma sahabai sun yi mu bayi agun sanura. Rabbi ya kara jan zamaninka. Al-Mustapha majinginar kowa baban faɗi ma zara Ja nana. gaba dai maza baban mu ka zama tushen kai na wace kar sarauta. Sardaunan bagadawa zaki ka fi gaban maza. Alhaji Ahmad dan Sanusi rabbi ya kara jan zamaninka. Ganiyar banza suke ce min wai rago zai kada zaki. Ja gaba bagadawa mu bi ka. Sardauna Ahmad tilas ne mu kirawo ka hamshaki. Mai haƙuri kuma jinin sarauta. Dan baba Ahmad ga tarhoton zakin da bai da raki. Rabbi ya kara jan zamaninka. Shi rago ku bar batunsa ba za ya iya ba ku zo mu Ja auna. gaba dai maza baban mu ka zama tushen kai na wace kar sarauta. A lafiya dai baba. Sardaunan bagadawa zaki ka fi gaban maza. Kimsi. Alhaji Ahmad dan Sanusi rabbi ya kara jan zamaninka. Roɗi na roɗi sun fata kura idan na ganta ni zan guje ta. Ja gaba bagadawa mu bi ka. Dan na san tsiya ce abun kalma ɗaya tak ni za na furta. Mai haƙuri kuma jinin sarauta. Gane gidan kasar dauna kai ne mai carbin mukullai na mota. Rabbi ya kara jan zamaninka. Gun ado da kyalli kamar gwal ko sarki ya shaida wannan. Ja Haka gaba ne dai malam. maza baban mu ka zama tushen kai na wace kar sarauta. Haka. Sardaunan bagadawa zaki ka fi gaban maza. Alhaji Ahmad dan Sanusi rabbi ya kara jan zamaninka. Sardauna baban marayu kayo taka har kayi taso. Ja gaba bagadawa mu bi ka. Sai Ahmad Sanusi Sardauna duka magiyanka bantan ubansa. Mai haƙuri kuma jinin sarauta. Masu karyar za su cin maka yau Sardauna ka sha gabansu. Rabbi ya kara jan zamaninka. In an tambaye su waye dodon su dole kai za su nuna. Ja gaba dai maza baban mu ka zama tushen kai na wace kar sarauta. Sardaunan bagadawa zaki ka fi gaban maza. Alhaji Ahmad dan Sanusi rabbi ya kara jan Kaji ta. zamaninka. Lallai da ilukin kai ga girma na ji kina faɗin zaki jamu. Ja gaba bagadawa mu bi ka.
kan Sardauna ba ma gudu, ko da an zaburo za a karmu. Mai Don ku haƙuri sani. kuma jinin sarauta. Gidan Sardauna mu mun yi bakin dole a gan mu nan za a bar mu. Rabbi ya Wallahi. ƙara jan zamaninka. Sardauna gunmu shi dai uba ne, mu a gidansa dai za mu zauna. Ja gaba dai Za mu zauna. Za mu zauna. tushen kai wa cikar sarauta. Sardaunan magadawa zaki kamu gaban maza. Alhaji Ahmad dan Sanusi Rabbi ya ƙara jan zamaninka. Hasken walƙiya shi daban yake ko fitila bai kai ya wannan. Ja gaba ba gadawa mu bi ka. Dole su bar ka baban mu'azzam ba sauki cikin baitukan nan. Mai haƙuri kuma jinin sarauta. Kono yake ba da yaji ko wanda ba ka zai gane wannan. Rabbi ya ƙara jan zamaninka. Ya da baki launin su bambam in har an hada za ya nuna. Ja gaba dai maza babu mu ka zama tushen kai na wacikar sarauta. Sardaunan magadawa zaki kamu gaban maza. Alhaji Ahmad dan Sanusi Rabbi ya ƙara jan zamaninka. Gangaren ya wuce malam, kowa ya ja mu za mu karsa. Ja gaba ba gadawa mu bi ka. Wajen fannin halarci da kyauta ko a'a ka sha gabansa. Mai haƙuri kuma Ƙarsa ba. jinin sarauta. In ji gwanda mu ya zarce 13 can bayanin ya dosa. Rabbi ya ƙara jan zamaninka. Sardauna in ka zarce koli, wanda ya tsaro sunan shi sauna. Ja gaba dai maza babu mu ka zama tushen kai na wacikar sarauta. Sardaunan magadawa zaki kamu gaban maza. Alhaji Ahmad dan Sanusi Rabbi ya ƙara jan zamaninka. Babu jinin sarauta mu je dai kar da ka damu komai na Allah. Ja gaba ba gadawa mu bi ka. Baba kana azumi salati na ga kana hadawa da sallah.